Wadat's Musical Studio. Wasu ba su san ganinmu, wasu ba su so su ji mu, wasu ba su san ganinmu ko da a farin ciki kawai ne. Duk zakaran da Allah ya nufa da cara sai fa kaga yayi ɗaukaka idan har ta zo maka malam sai ka ji nauyi kai haƙuri ka ƙara jurewa za ka ga ka samu sauyi ɗaukaka Allah ne yake badawa babu wani mai sai da mahassada ake ci gaba na san wasu masu nayi tun farko Allah in ya so za ka iyo sai fa kaga kayi. Ba sai na yi rantsuwa ba gwada banda na hau a daidai yake ni ba sai na ja da kai ba sana'ata yanzu ni na rike kai ma rike ta ka kasan wata rana ba da murna kake sai da fata na zuwa ba yaro mato da rarfe yake domin na ga kainuwa ma rashin Allahu sarki take Allah sani in zamo tauraro in ranga yin haske. Kamar wasa na fara waka kuma yanzu gashi na ɗaukaka waƙoƙin sadi na rena kwakwalwa ta na zamo haka sadisi da Allah ya ƙara basira har ma da ɗaukaka Allah sa ka gama lafiya a cikin sana'arka za ku ji baitakan sadi da irin muryarsa babu shakka za ku ji baiwar da Allah ya yi min murya irin ta sadi. Soyayya zo mai san rasulullah soyayya da bai san manzon Allah shi ne daidai sun yi bilwara baulana zan kaya ne da jinina so ne ke ka zawo gata na an kiyama kai yau ce dona Amina da idan Amina da Amina da Amina ya manzo Muhammadina Amina da soyayya rayuwa sai karuwa in an rike gairul anbiya ya da sarki daya Allah gatan duniya sawa ga gairul anbiya kai wallahi talla Allah da bai wake kuwa yanzu da abin da na ga daman sai na yi ma godiya nake Allah ka sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. F-Y